cika burin zuciya na ziyarci Husain a Karbala. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi inji shugaba. Na cika burin zuciya na ziyarci Husain a Karbala. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi inji shugaba. Ziljalalin na da godiya ka cika mun burin zuciya. Ka musa bukata ta kuma ka share kuka na idaniya. Ka kai ni gurin da nake ta shaukin naje gunyayen sidiya. Jikokin annabu wanda kowa ya bar su ba za ya rabauta ba. Kai salati rabbu da sallama gun mu gaba mai dutsen safa, wanda ran Isra'i duka an biya gaban zaka kafa sukaran wafa. Annaban da ake kamun kafafunsa sandan rabu ya ladafa, mai mukamin da kan ace sakan martabarsa take da ɗayin gaba. Sai da wallahi sarki ta girma harshen kansu bayana, wanda Allah ba masanin kyumun hakila kin cika ko'ina. Kece mai dauke da sirrin gidan nubuwa Fadima ummina, na yaƙini duk mai san kiran layira ba zai tozarta ba. Risku da shi inji shugaba. Sannan maulan duk wani muminan aljani da mutum da mala'iki, wanda Allah ya yi masa shaidar ba mai kin albanna munafiki. Yau gani cikin raudar ka na zo imamu na kwashi tabaruki. Kai ka ce in zo ni da san baka ce ba zan zo gunka ba. Na cika burin zuciya na ziyarci Husain a Karbala. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi inji shugaba. Zuciyata ta dau lokaci tana shaukin ta yi ta goma shi, da ziyarar alayan isa masu kurbu da ba wani mai shi. Ginshikin su shahidin Karbala wanda yanzu na zo gaishe da shi, shi da abba na yi maula Ali wanda ka fi sabai ba su kai shi ba. Na yi batu a cikin waka Rabbana ka kai ni ziyara Karbala, ziyarci Imamu Husain a Iraki ko rai za ya yi walwala. Sai ku gashi Imamu ya yi lamuni shi da kansa hakika na kula, dan kuma baitinsa nake an kace ni je ni gabansa na rattaba. Risku da shi inji shugaba. Lokacin da kai mana albishir zana je gwada sauran lokaci, ina tuna yaushe zan tafi zuciya sai ta yi ta kula kuci. Kwanta tashi ka zama sai ga kira lokacin ya zo an kai gaci. Jibi zan tafi gun Imam Ali sai na ji ni kamar ba abba ba. Sai na fara shiri na banawa duk na sa kaya a cikin jaka. Yau masoyi zai ga bin bida sai na ɗauki biya na rike baka.
kibiyar kalmomi ruhi yana faɗa harshe kuma na saka sai ku gani iraki na hamdalar da ban wasan adadin ta ba. Na cika burin zuciya na ziyarci sai na Karbala. duk abin da kake so an faɗa za ka risko da shi in ji shugaba. Da na sauka abin da ya fara ban al'adabu ya saka ni ta bankuri. Wai yau a garin da cikinsa ne an ka karkashe ɗaɗan bashiri. Yau ya zama duk mabiyansu ne kadimansu dare a cikin dare. Ko ina kai jama'ar su ne ba gurin da ba a yi alamunsu ba. Da isa na ziyarta bulbul nan gaban raudarsa na durkusa, shi ne kofar maula wisan shi yasa na tawata na kwankwasa. Dai imani zai sadar da ni da sauri don kuwa ya isa, sai na dawo gun maula wisan har duhu ya yi bambar gunsa ba. ziyarci mamali a birnin Najaf maulan duka mumini, kana sannan na yi masa godiya don kuna san shi ya yi lamuni. Da shigar mu na fara farin ciki zuciya ta ba wani razani, nan take na kai na kasa yau da ya risiki farin mu ba. Ku da shi ji shugaba. Na ziyarci nabiyin ya Adam da annabu na gaira su, har da annabu Ayuba annabu da Salu duk su ma da su. Gayin masu imamul Jawad da Kazim duk na yi magana da su. Sa'ali Ladi da Askari kai abun fa ba zai faɗi kullum ba. Na cika burin zuciya na ziyarci sai na Karbala. duk abin da kake so an faɗa za ka risko da shi in ji shugaba. Na ziyarci Safiri Mamusan dan Akil Muslim da dan Alas, Gazani dan Urwa a gefensa shi ma dai ta wajen hakas. Ɗaya launar ko muku tare ne a sakafi shi ma na kan shirar, wanda shi ya kashe maka san musulmi bai bar ɗaya ta ka cikin suwa. Mai samutan muka je sannu jarumi da tijo mumini, wanda ya kai maulal muminin na gaya masa ilmu na baɗini. Muka je gun Addayir ɗan Imamu Bakir ya yi mana magani, ga Bakar kuma ɗaga Imam Ali mun ziyarta su kan wuce gaba. Sannan muka ɗunguma raudar Salman al-Farisi Muhammadi, ga Uzaifatu ɗaga Yamani gefensa mai bi babu tarajudi. Ga Ali bin Abdallah ga Habibu ɗaga Muzahir Rashidi, muka je gun Abdullahi ɗan Jabir al-Ansari na shugaba. Kurɗa ga Yazidun Rayyayi da shiga mun sai na zikarsa shi, kana mun zarce saba'ud dujal gun Muhammad mun gaishe da shi. Ga Khadija binti Mamali daga abin da ka so shi suna da shi, lamunin da nake so sai da har kiyama ba zan bar kuwa. Na cika burin zuciya na ziyarci sai na Karbala. duk abin da kake so an faɗa za ka risko da shi in ji shugaba. Sai hakima ya gai mamu da wani kagaji ka ce gai mamurida, sai da narji samayi biyar muntazir sannin ki mujahida. Sai Sharifa binti Mamali yar gidan annabi ta saida, sai shahidan na
nan da Karbala ba su yarda su kyala Hussein ba. Mun ziyarci Mukayyam inda ran Karbala shurafa suka zaizaya, gatanni Zainab inda Zainab ta ma'asuma Sidiya. Sai muga mun fidda baiwar da shugaba ya baiwa imamiya. Mun ziyarci gida na Imam Jafar As-Sadiq ya mai mazaba. Mun je Makatal Abdullahi Arrabi gumba wata walwala, jaririn nan da Imam Hussein ya daga shafilin Karbala. Dan a bashi ruwa ko kankani sai ga mal'uni Armala ya rubuyan Abdullahi jinjiri da ruwan basu bashi ba. Wayo shugaba. Mun ziyarci gidan Maula Ali ko ina a gidan muka shiga, ga gida na Imamul Askari mun ziyarta shi ma mun shiga, wanda aka yi Imam Muntazir shi ma mun kalla siga daga. Kun haifar Annabi Ibrahim bai kamata in ki fadarsa ba. Na cika burin zuciya na ziyarci Hussein a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risu da shi in ji shugaba. Da na je ga furati ruwan da aka giba Ahlul Baiti duko su sha, yau agwagwa ce a cikin sanayin iyo duk sanda ta so ta sha. Take kwalla sai ta cikan ido, wai abin da agwagi za su sha shi iyalan Annabi sun ka nema su sha, amma ba su ba. Gawar sare hannayen Abul Fadl na gan shi iri-iri, da ana yi mana ƙarin haske a kan gurin sai na ji ina jiri. Mun ziyarci gurin ganawar Imam Hussein da katon makiri, Umar dan sa da ya kashe Imam Hussein ba zan barkinsa ba. Mukamin shugaba inda ya yi sallah mun tsaitsaya, ga mukamin Annabi Adamu da Ibrahim duk muka zagaya, ga mukamin Jibril ga na nuga Khidir daga nan sai rijiya. Ta gidan Maula Ali mun ka sha mun ka ba za mu murar ba, amma ba zan ba kuwa. Sannan muka je wata rijiya ta gidan Annabi Ayuba ce, da ruwan ma mun kai alwala mun ka sha sannan muka furfice. Inda dufan ya fara bubbuga mun ka je kunda ma ya yi fice, muka je Malwiya zancen ta dole sai mun je baitin gaba. Na cika burin zuciya na ziyarci Hussein a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risu da shi in ji shugaba. Shi guri ne wanda aka yaka an ka binne 'ya'yan shugaba, duk da ransa a gani sun kai 1000, aka sanya ƙasa aka dadaba, kuma kana aka yi dogon gini kan su juda kan babarsu ba. Wai kiran sallah za su yi a kai kaji za kai 'yan ziyarci masallacin Barasa sannan mun je Wadi Salam, makabartar da har akwai anbiya cikinta akwai Adil Kiram. Jami'a ta Imam Sadiq mun je sannan mun addu'a a can, wanda ko aka sari Imam Ali da naje ban so na baro shi ba. Naga ayoyi da yawa da na
san mance sa zuciya duk abin da kake so za ka ci kyauta ne a gurin ba asiya su da kansu suke jawo ka zo ka ci duka hanya sun zaizaya har da wanda suke kuka idan ka wuce baka dau hadayar suwa ana tattaki in ka zauna ka huta wai dan ka gaji take za ka ga gurguna can gaba yanayi ba neman agaji ko kuma ka ga tsohon mai furfura yana tafiya nan sai gaji sun kara maka caji sai ka tashi kai ma dan ka wuce gaba na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala duk abin da kake so an faɗa za ka risu da shi inda shugaba lokacin fadirar magarin na gaba na ga alkhairin mabiyali sun ba mu makwanci ga abinci gari mai gasu da hankali suka ce wai in kayan mu da datti mu ba su wanke dan hali mun ji kunyar mu ba su wanki sun naci amma ban ba su ba mun fito daga kun musulmi dan aƙidi yan sanda suka zai da mu suka ce dan Allah mi musu alfarma hoto za su yi da mu su ne suka samo motar da lama sannan suka ce da mu sun ba shi kudin motar dukkanin mu ba sai mun ba shi ba hanya ta samarrako manyan sojoji ne sun kai maukibi na abinci da nama ga nono mai sanyi kuma ga inibi mun zo suka ce sai mun tsaya mun ci muka je babu tarabidi su suke jin daɗi mun ci sai da duk muka ƙoshi muka yi gawa al'amuran da yawa babu lokaci na faɗe su cikin yabo sai dai in ce muku wallahi wanda dai ka je ya san rabo sannan ce duk wanda bai je barabu ka kai shi ya san rabo dan mun adawa kuma mun yi wa ɗan uwa kowa ba mu bar shi ba na cika burin zuciya na ziyarci sai na Karbala duk abin da kake so an faɗa za ka risu da shi inda shugaba babu daɗi ban kwana da maula dole muka yi ya zamu yi lokacin tafiya ya zo duka in ka gama ababen tausayi godiya ga sharifi shi wuni duk ziyarar mu da shi mun kai alhaji siraja manumfashi zilzilali ya barka da shugaba abin da kake so an fada za ka risku da shi inji shugaba kai ka kai ni ziyara inda kullum nake burin na gana tafi Allah dan girman sai da Fatimar mu kai masa talafi yanzu buri ya cika saura Madina ya likai mun lidifi dan Madina da Karbala abada ba zan so da zuwan su ba Allah dan shugaba abban malan ne mai yaban shugaba da imamu da Fatima ɗagun malan alimai sharifi ya rabu jikansa da rama na tuno wanda muka yi komai tara can yasu wuzirin Fatima rabu dan Fatima kira mu Madina a tara saboda mu ci tawa